Assalamu alaikum warahmatullah. So kamar yanda nace zan yi muku bidiyo akan iRichain yanda ake ɗauko private key. So kamar haka, wannan shine iRichain namu. So sai mu shiga cikin iRichain namu. So idan muka shiga, so kowa dai ya riga ya san yanda ake yi, sai mu danna nan. Idan muka danna haka, sai mu jira shi. Yawwa, so idan muka jira shi kamar haka, so kowa a haka zai ga nasa. Zai ga abin da ya tara, RE ɗinsa da REG ɗinsa a nan ƙasa. So ba wannan ba. So yanda ake ɗauko private key, wannan shine ya kawo mu. So mutum zai taɓa nan, nan ɗin nan, nan ɗin nan. Wajen yanka-yankan nan guda uku na sama. So nan mutum zai taɓa. So da zarar ya taɓa zai kawo shi waje kamar haka. So sai ya taɓa nan sama, gefen hannunsa na dama ga wajen settings nan. So nan zai taɓa wajen settings ɗin nan. So yana taɓa nan, so zai kawo shi waje kamar haka. So idan ya kawo shi waje kamar haka, sai ya taɓa nan wajen da aka rubuta view master key ɗin nan, nan wajen. So nan zai taɓa. So idan ya taɓa haka, so za su buƙaci ya sa password nasa a nan wanda yake, wanda lokacin da ya buɗe iRichain ɗin nasa, so ya sa. So nan password ɗin zai sa. So idan ya sa kamar haka. Okay. So zai sa. Bara na tsaida bidiyon sai na sa nawa. So gashi nan kamar haka, in na sa nawa. Kana sawa abin da za ka yi, sai ka zo wajen next ɗin nan sai ka taɓa. Sai ka taɓa nan. Kana taɓawa kamar haka, so zai kawo ma private key. So wannan shine private key, gashi nan. Gashi nan a nan. Wannan shine private key. Kowa nasa daban-daban. So wannan idan mutum ya same shi kamar recovery phrase haka yake. So za a iya ɗebe ma komai na cikin wallet ɗinka. So wannan shine private key. Sannan kuma wajen login ma yanzu na ga suna cewa idan mutum ya riga yayi login, dole sai ya ƙara, sai ya sa private key nasa domin a tabbatar nasa ne. To wannan shine private key. To nan wajen, nan wajen, nan za ku taɓa sai kuyi copy nashi. Idan kuka yi copy nashi, sai ku je ku samu gurin da kuke adana abubuwan ku. So sai ku je sai kuyi pasting nasa a can. Sai kuyi pasting nasa a can. So haka ake, wannan yanda ake ɗauko private key kenan a cikin iRichain. So bayan kuma ka riga ka gama, to shi kenan. Kawai sai ka danna wajen OK ɗin nan. Misali bayan ka danna nan ka kwafa kenan, kawai sai ka zo nan sai ka danna wajen OK ɗin nan. Shi kenan. Kana dannawa shi kenan. Sai ka koma, shi kenan kawai. Ka riga ka gama. To wannan yanda ake ɗauko private key kenan a cikin iRichain. To kowa sai yayi ƙoƙari ya ɗauko nasa, ya samu waje mai kyau ya adana kayansa.